Yanzu aka samu rahoto cewa jihar Gombe jam'iyyar APC ta koka rashin ba ma Sheikh Isa Ali Fantami tikitin zama dan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kada ku manta da Sheikh Isa Ali Fantami ya kasance dan takarar gwamna ne wanda ya nima a ƙarƙashin jam'iyyar APC domin ya tsaya dan takara a shekarar 2027 a yayin da ya kasance ya fice daga jam'iyyar daga baya, kasancewan ya fito ya bayyana cewa an samu cewa jam'iyyar tana gudanar da harkokin da bai dace ba, kuma zaben fidda gwani da ake shirin yi ana so a gudanar da shi ne ba kan tsari kamar yadda ya kamata ba. Dalilin da ya sa kenan Sheikh Isa Ali Fantami ya fita ya bar wannan jam'iyya na APC ya koma jam'iyyar PDP, kuma bayan ya koma jam'iyyar PDP ya samu karbuwa hannu bibbiyu a yayin da jam'iyya ta yi maraba da zuwan shi. Sai dai daga baya an samu cewa jam'iyyar APC ta koka kuma ta yi takaicin cewa da ta ba ma Sheikh Isa Ali Fantami wato daman tikiti na tsayawa takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kasancewar magoya bayan da yake da su ba a gane ba san da ya bar wannan jam'iyya. Shin kuna ganin cewa ya kamata Sheikh Isa Ali Fantami kasancewar jam'iyyar APC a jihar Gombe sun yi wato nadama kasancewar ba su bashi daman tikiti tsayawa gwamna ba? Kuna ganin cewa ya kamata a ce ya dawo jam'iyyar a ƙara yin wani zaben, ko kuma kuna ganin cewa ya tsaya a jam'iyyar PDP kamar yadda mutane suka bi shi masoyan shi, ya tsaya kawai ya nemi takara a jam'iyyar PDP na shekara 2027 a takarar gwamna? Shin kuna ganin cewa ma Sheikh Isa Ali Fantami zai yi nasara a matsayin dan takarar gwamna a shekara 2027, ko kuma kuna ganin cewa ma duk da haka Jamilu Isiyaku dan takarar jam'iyyar ABC zai buge shi? Menene ra'ayinku?